akwai wani yaro da ya idan mun yi karatu yake a ƙasar Saudiya yake a Riyadh, yana da kamfani ma. Idan mun yi dan program ya ga ya dace sai ya mai da shi dan yi bidiyo ya sa a YouTube. Sai wani abu ya faru wanda ya bani sha'awa da ya turo mana. Na yi magana akan komai na manzon Allah ya fi. Na ce salati irin na manzon Allah ya fi, addini irin na manzon Allah ya fi, sallah irin ta manzon Allah ta yi, komai kai takalmin annabi ya fi kowane takalmi, gidan annabi ya fi kowane gida, komai na annabi ya fi. To sai yaron ya je mai da shi bidiyo sai ya kawo takalmin gwal, sai ce wannan fa, sai kawo magana ta sance na annabi ya fi. Sai ka riga gwal, sai ce wannan fa, sai kawo magana ta sance na annabi ya fi. Sai nuna katon gida ya ce wannan fa, sai in ce na annabi ya fi. Kamar wato zama muka yi tare da shi muka yi. To da ya zo ɓangaren addinin, akwai wanda suke aiki da shi a kamfanin, shi kuma ɗan addinin Hindu ne, masu bautar gunki. Sai ya zo ya lallashe shi ya ce masa zai sa masa riga da cross a wuya, za su wani shiri, ya gaya masa da turanci. Ya ce amma wata kalma yake so ya faɗa, sunanta na annabi ya fi. Amma shi bai san me take nufi ba. Wannan ba ma guje sai suka zo ya samu masa riga ta abin da ya sa abin in coci, sai tambaye shi wani addini ya fi, sai ce na annabi ya fi. Addinin Kirista fa, addini annabi ya fi kowanne addini. Sura ya kalmar da ya ta koya masa kenan na annabi ya fi. Yalla again. Kalas mursal. Addinin Kirista fa, addini annabi ya fi kowanne addini. شوف بوك شوف فيس. الدين كريستا فا, addini annabi ya fi kowanne addini. الدين كريستا فا, addini annabi ya fi kowanne addini. يلا again. الدين wait. سوي جرجر بوك. الدين كريستا فا, addini annabi ya fi kowanne addini. again يلا. يا شو ورا ايوه سوي جرجر. خلاص. ايوه. الدين كريستا فا, addini annabi ya fi kowanne addini. To bayan an saki bidiyon a ƙasar Saudiya da ƙasashen Laraba inda Hausawa suke da masu sauraron wannan, sai abin yayi ta yaduwa. Sai shi wannan ya ga followers da masu bi sun yawa, sai ya tambaye shi wai me nace ne? Sai ya ce masa ai ca kai a cikin addinai na annabi Muhammadu ya fi. Sai ce amma kuma jama'a suke ta sharin haka ake ta shigowa. Sai ce mutu ai ka gani. To sai ya dinga jin daɗi, sai ya fara tallata masa musulunci. Yana tallata masa musulunci, yana tallata masa musulunci. Islam is very good. Yeah, it's the best. Yeah, it's the best. Yeah. So every day you read this one, inshallah, you understand everything, inshallah. Yana tallata masa musulunci, yana tallata masa musulunci. Yanzu dai ya yo bidiyo ya turo min shi da shi ya karɓi kalmar shahada. Ya karɓi kalmar shahada, ya musulunta, ya canza sunansa daga wancan ba magujan, ya sa sunan musulmi. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah. Wallahi, addini annabi ya fi kowane addini. Sallallahu alaihi